Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutum uku sun rasa rayuwansu a wani katafaren bene mai hawa 6 wanda ba gama kammala shi ba a nan birnin Kenya. To masu sauraro za mu so ku biyo mu kawo muku cikakkun rahotannin kamar haka. Mai sauraro idan yau ne farkon ziyartanka wannan tashar namu mai albarka wato Nakaido TV, dan Allah za mu so da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa, hakan ne yake ba mu dama isar da sako zuwa gare ku. Mun gode. Masu sauraro cikakkun labaran kamar haka. 'Yan sanda sun ce lamarin ya faru ne a nan lardin Timbo. Fargaban cewa mutane da dama sun makale a karkashin wannan ginin, an garzaya da wanda lamarin ya shafe su zuwa asibiti. A yayin da ma'aikatan agaji ke kaiwa waɗanda suka makale a wannan benin, duba da 'yan sanda sun soma bincike kan hafkuwan lamarin. Ana alakanta irin hakan da rashin ingancin kayan gini, duba da rashin bin tsarin dokokin gini a kasan. Amma masu sauraro, za mu so ku duba lamarin nan ku gari, duk abin da dai ubangiji ya nufa zai faru, muna kaman shi ya faru, ko da yaya ne wannan abun shi ya faru a wannan ranar, mutum baya wuce ma kaddaransa. Mai sauraro idan yau ne farkon ziyartanka wannan tashar namu mai albarka wato Nakaido TV, dan Allah za mu so da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa, hakan ne yake ba mu dama isar da sako zuwa gare ku. Mun gode.